ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه، وأسأله التوبة والمغفرة إنه هو التواب الرحيم لي ولوالدي ولأمة المصطفى صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. منا غودي والله سبحانه وتعالى wanda da ikonsa da kaddarawansa da forewansa ya sanya mu a wannan guri mai albarka, a wannan masallaci, masallaci wanda yake masjidus sunna, masallaci na sunna, na dabbaka sunnar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, da kuma murkushe bid'a duk inda take, daga inda tazo daga bakin kowa a duniya. Lallai mun zo mun zauna a nan ba dan komai ba, sai dan mu ci gaba da tabbatarwa da jaddada abinda aka gina wannan masallaci dan shi shine dan tsai da sunna. An bar masallatai gurare da dama domin a zo a tsai da sunna, ta yadda miyagu da yan bid'a suka yi ca wajen neman dakule dakile wannan tafiya, ya sanya har aka assasa wannan masallaci wanda bayani ya riga da ya gabata a gare shi. Yau 21 ko 23, okay, da 1 ko 21 ga watan Rajab, bayan hijiran annabi Muhammad, tsira da amincin Allah shi tabbata a gare shi daga garin Makka zuwa garin Madina shekara 1445, wadda kuma yayi daidai da 1 ga watan 2 miladi, wa salam, idan har ya inganta shekara 2024. Kafin ce wani abu, na farko zan yi karatu ne idan har lokacin ya ishe mu ko ya kai, akan abubuwa guda biyu, nukta guda biyu. Na farko ina so in yi magana akan abin da ya shafi mu'amalan mu da bid'a da yan bid'a. Mu'amalan mu da bid'a da bid'a ita kanta da kuma yan bid'a din. Sannan idan lokaci ya kai mu, ina so in yi tsokaci akan mu'amalan mu da malamai. Idan na ce malamai, ina nufin malaman mu na sunna da kuma shuwagabanni. Domin abubuwa ne guda biyu. Ina fatan muna fahimta. Kafin ce komai, da wanda suke gabana, da wanda suke sauraro na a nisan duniya, musamman ɗaliban wannan majalisi, ɗaliban wannan babban malami namu Sheikh Dr. Idris Abdul Aziz hafazahullah, wadda kullum ba mu gushe ba muna masa addu'a, Allah ya ƙara masa juriya, ya ƙara tabbatar da shi akan sunna, ya ƙara masa albarka, ya yi wa iyalansa albarka. Ya Allah ka kare shi da dukkan sharrin mai sharri, Allah ka kare shi da dukkan makircin mai makirci, ya Allah ka kare shi da dukkan wata dasisa na mai da wani dasisa a duniya gaba daya, ciki da waje, da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Ba za mu gushe ba, kullum muna wannan addu'a.
sa'annan abu na biyu bayan mu masa addu'a to ina roƙon mu da Allah mu tsaya akan manhajin karantarwar sa daga cikin manhajin bai babu zanga zanga ma'ana abin da ake nufi da zanga zanga shine yake kiran sa muzahara da larabci babu shi babu re na fatan muna fahimta akan ibtila'i da shi malamin mu ya shiga domin wannan ado ne na malamai wannan abin da kuka gani kar ya bakanta muku rai eh akwai damuwa me damuwa na dalibai shine abubuwan da ake tsotsa na sunna ake sha na sunnar annabi Muhammad madaran da ake samu yadda zaka bautawa Allah cikin kwanciyar hankali ka annaka tarahu yadda zaka yi biyayya wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yadda kullun yake kokarin dora mu akai sai ya kasance yau ba ma ganin gidansa to wannan shine bakin cikin da zaka ji amma bakin cikin abin da ya same shi wannan saboda sun ce abi Allah saboda sun ce a tsaya akan sunnar annabi Muhammad saboda sun ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in duk da cewa wa'ansu suna kokarin kora wannan kalmar wai a'a maganan fada da ake yi da malam ko bara iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ba to ina jin da ni da kai mu abinda muka sani kenan saboda koda kotu ne ko wani abu aka je abinda muka sani a rubuce kenan shine charging da ake masa saboda ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in na fata mun fahimta saboda mun san malam bai zagi kowa ba ni dai har a gaban Allah dan tsaya ni dai ban tozar ta wani ba amma dai fadan gaskiya wannan kan sunna ce dama ta annabawan Allah kuma sunna ce ta alqur'ani qulil haqqu min rabbikum wa qulil haqqu min rabbikum فَمَنْ شَاءَ فَلْيُؤْمِنْ وَمَنْ شَاءَ فَلْيَكْفُرْ إِنَّا أَعْتَدْنَا لِلظَّالِمِينَ نَارًا أَحَاطَ بِهِمْ سُرَادِقُهَا وَإِنْ يَسْتَغِيثُوا يُغَاثُوا بِمَاءٍ كَالْمُهْلِ يَشْوِي الْوُجُوهَ بئس الشراب وساءت مرتفقا نعم الله مدوكاكين سركي يچه وقل الحق من ربكم كچه الحق غسكيا دغا غورون اوبنجينكو ني غسكيا دغا غورون واي اوبنجينكو ني اشي كينان دو وندا يكي غبانكا با ودا بزا ايا غايا مسا غسكيا با كو اكواي اكو وندا بزا غايا مسا غسكيا با اي الله يا غما يچه كچه الحق من ربكم daga gurin ubangijinku ne shin wanda kake ganin sa a gabanka tsoran sa da kake ji ya kai yadda kake tsoran Allah ne ya kai Allah to wa qulil haqqu min rabbikum gaskiya daga gurin ubangijinku ne da haka wanda ya dauka ya rabauta wanda ya bari shikenan shine Allah ya faɗi tsakanin sa da shi wanda ya ajiya gaskiya din inna atadna lil zalimin naran أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه الله يجي بئس الشراب وساءت مرتفقا الله يجي تبدا irin wannan kaga an gaya masa sakamakon sa ashe ba zabi aka bashi anan ba takhir bane na fata mun fahimta taubik ne na fata mun fahimta to dan haka fadan gaskiya mu a iya yadda muka sani ba zagi bane fadan gaskiya ba zagi bane amma zamu ji malamai insha Allah idan lokaci ya yi menene suke nufi da fadan gaskiya Allah ka sa mu dace to dan haka ina ba mu hakuri gaba ɗaya da ni da ku gaba ɗaya dan Allah duk wanda ka ga ma a gefe yana zage-zage akan abin da aka yi to ka dauka cewa wannan ba dalibin wannan majalisin bane na fata muna fahimta domin mu ba koyar da mu haka ba ko akwai inda kuka taba gani an koyar da mu akan wannan mumbari kun taba jin inda
malaminmu yace mu fita bi zanga zanga ko mu je mu zagi wani ko mu je mu kona taya a shi yaki yake yi da kona taya yaki yake yi da zanga zanga na fata mun fahimta iya dadewan sa yana da'awa shi yasa dan bakin cikin da muke ci muke ji kenan yanzu idan muka balle wane ne zai taro mu Allah ka sa mu dace yan uwa musulmai kamar yadda na fada za mu ci gaba da karatunmu kamar yadda na ce zamu yi menene mu'amalarmu da bid'a bid'a ce bid'a ce bid'a kishiya ce ta me ta sunnar annabi Muhammad bid'a kishiya ce ta sunnar annabi Muhammad dole dukkan wani mai iddiain sunna yayi fada da bid'a wannan wajibin sa ne duk mai son sunnar annabi duk mai so ya tashi a ƙarƙashin tutan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam fada da sunna ai fada da bid'a ya zama masa wajibi ko da dai wani dadi ko ba zai masa ba ai da man wa'azi ba ana yi dan ya ma dadi bane wallahi malamai suka ce qur'ani ba Allah ya saukar da shi dan entertainment bane dan kawai ka ji dadi a tatsuniya ne yake wannan to amma qur'ani ba tatsuniya bane Allah bai saukar maka da qur'ani wai dan ka ji dadin sa ba ka karanta kawai ka ji dadi kace na'am Allahu akbar maryam wani ko ka fashe da kuka na ƙarya duk wannan ba shi bane ilimi ne duk abin da ka ji Allah ya faɗa cikin alqur'ani ilimi ne ya baka ina fatan muna fahimta ko da yake su ma sun ce duk sun yadda sun yadda kamar yadda na danji wani abu kadan amma wannan ba ma sai an waiwaye shi ba cewa to ai hanyar da ake karantarwa ne ta yi zafi to ai dole ta yi zafi wanda ya zo ya raba ka da tauhidi ya raba ka da iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ai dole kai zafi ka gwada mana wanda ya zo raba ka da kudinka ko mulkinka ko sarautanka ya kake ganin sa kana masa da wasa to ai mu kujeranmu shine sunnar annabi Muhammad ita ce sunnar annabi Muhammad akan ta muke so mu rayu kuma akan ta muke so mu mutu da haka shi yasa dole ne idan imaninmu ya kai imani wajibinmu ne mu fada da bid'a mu fada da bid'a na fata mun fahimta da muke yi da bid'a yadda malaminmu shi ma yake kokari ba dare ba rana wallahi wallahi malam ba mu kai magabata ba mu kama kafansu ba akan fada da bid'a su yan bid'a amma ba sa cin abinci da su idan suka gane kai dan bid'a ne wasu daga cikin su ba za masu ci abinci da kai ba ba za su hada hanya da kai ba ashe mu namu da sauki tunda har muna kasuwanci da su muna mu'amala da su ko ba haka bane muna zuwa mu ziyarci juna ashe da sauki sukan ce yayi zafi to shin wannan zafin karanta suwan haka yake ko kuma a akwai wani usulubi ne da yake daban wanda Allah ya rubuta ce kar ai zafi ko da yake suna kawo maganan daga an tashi maganan zafi akan kawo magana ne akan wayansu ayoyi a cikin alqur'ani na farko akan dangana annabi Musa da Harun da Allah madaukakin sarki ya tura su gurin wa gurin Fir'auna اذهبا إلى فرعون إنه طغى فقولا له قولا لينا لعله يتذكر سكان يوان كاو wannan aya ai ga manan fir'auna da aka tura masa annabawa guda biyu Allah ya ce idhhaba ila fir'auna innahu tagha faqula lahu qawlan layyinan kaji kalman kenan qawlan layyinan ka gaya masa magana mai taushi faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha akwai fatan ya ji tsoron ya wa'azantu da wa'azinku kuma ya ji tsoron Allah idan ya ji tsoron Allah sai ya shigo musulunci kawai shikenan sai ya juya a ya kamata mu gane wai tukunna annabi Musa annabi ne na fir'auna tukunna annabi Musa
annabin Fir'auna ne annabin waye Fir'auna bani Isra'il ne menene hadafin da yasa annabi Musa ya je gurin Fir'auna ayan za mu gani ai da mu alaran ma ya karasa mana da mun gani ko karasa ayan izhab ila fir'auna innahu faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru ayatadhakkaru aw yakhsha yatadhakkaru aw yakhsha اذهبا إلى فرعون إنه طغى فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى قالا ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أن يفرض علينا أو أن يطغى قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى فأتياه فقولا إنا رسول ربك أن أرسل إنا رسول ربك فأرسل معنا بني إسرائيل ولا تعذبهم فلا تعذبهم فلا تعذبهم قد جئناك بآية من ربك والسلام على من اتبع الهدى نعم تو كاجي دليلين دا يسا سوكا تافي غورين فرعون فارسل معنا بني اسرائيل كبامو بني اسرائيل ان تافي دسو سابودا ني انبيون سو ني ان تورو ني ني موسو وازي نا فاتا منا فهمتا ان تورو ني ني موسو مني وازي تو تا ايايوا ايدان كا كوما cikin نازي زاكا غا اندا الله يكي in shiryar da kai hanya madaidaiciya yana masa wa'azi duk wannan malamai suka ce wani riban kafa ne wani riban mene riban kafa ne na fata mun fahimta shi musulunci yana kira a ko ina amma hadafin da aka turo annabi Musa shine wani hanya ne zai lallabi shi Fir'auna ya samu ya kwashi mutanen da aka turo shi zuwa gare su tunda lokaci yayi lokaci yayi na fata mun fahimta shi yasa lokacin da ya ɗebe su ya tafi da su da Fir'auna da mutanansa kibbawa suka bi aka halakar da Fir'auna haka ne ya tafi da bani Isra'il akwai aya da ta ce ga annabi Musa ya dawo cikin kibdawa idan ka ce a'a annabi ne na haƙi ya hada kibdawa da ainihin bani Isra'il gaba daya to wannan yayi karo da maganar annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadisin da yake cikin Bukhari haka ne ko akwai hadisin da yake cikin Bukhari wanda yake ingantacce da sauran littattafai ga yadda hadisin yake wanda Jabir bin Abdullah shi rawaito hadisin yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qal manzo Allah tsira da amincin Allah shi tabbata a gare shi yace uitu kamsan an bani abubuwa guda biyar lam yuqahunna ahadun qabli ba aba wani mutum daya gabani na ba me abubuwa guda biyar din nan nusirtu birru'bi an bani cin nasara da jefa tsoro a cikin zukatan abokan gaba masirata shahari tsawon tafiya wata guda ma'ana idan manzon Allah ya kulla yaki tsakaninsa da abokan gaba an sa ranan da zuwa wata guda to Allah zai jefa tsoran a cikin zukatan abokan gaba na fata mun fahimta kaga annabi mu Muhammad kenan har yanzu muna cin albarkacin sa wallahi mallai idan ka tsaya akan sunna ko duk wanda ya fito ya ce zai yaƙe ka to wallahi sai Allah ya jefa masa tsoro a cikin zuciyarsa ko ka gane ko baka gane ba amma mu kan mun san wannan na fata mun fahimta saboda sunna addinin Allah ne ita ce addinin na fata muna fahimta dan haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce waju ilat liyal ardu an sanya mun kasa masjidan ta zama masallaci wa duhuran kuma abun tsarki zan iya tsarki da kasa taimama
zan iya ainin istijmar sa'annan zan iya sallah a ko ina sallah ta kama ni zan yi shi yasa ma yace fa ayyuma rajulin min ummati duk inda wani mutum daga cikin al'ummata adarakathu salatu sallah ta riske shi falyusalli sai yayi sallah kawai mun ji wannan sa'annan wa uhillat liyal ghanaim an halatta mun cin ganima wadda annabawa ba a halatta musu ba sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan aka je aka yi yaki aka taro dukiya sai a tara wuta sai ta zo ta cinye wannan shi yake nuna ma alaman cewa lallai wannan yakin ta karbu a gurin Allah na fata mun fahimta ba a yi ciwa-ciwa a gurin ba suna ji suna gani wutan za ta fito da kanta sai ta cinye muna fahimta ko to manzon Allah da yazo saboda falalansa da girmansa sai Allah madaukakin sarki sai ya sanya an halatta masa ya ci ganima idan an samu sai a raba na fata mun fahimta shi yasa ma manzo Allah ya ce walam tuhilla li ahadin qabli bata halatta wa wani mutum daya daga bani na ba wa uditu shafa'ata an bani ceto manzo Allah an bashi ceto zai yi ceto ranan tashin alkiyama akwai shafa'atul uzma na fata mun fahimta ceto na gaba daya na gama gari banzan Allah sallallahu alaihi wasallama shi zai wannan ceto din ceto ta farko yace wa kana nabiyyu to ga muhalli shahid wa kana nabiyyu annabi ya kasance annabi wannan alifu wallam din listigraqil jinsi ne na fata mun fahimta ma'ana duk wani jinsin annabi ya shiga wa kana nabiyyu annabi ya kasance yub'athu ila qaumihi ana turo kaji annabi Muhammad annabi Musa an turo shi zuwa ga wakenan bani Isra'il na fata muna fahimta an turo shi ne zuwa ga bani Isra'il kasatan inji waye annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzo Allah ya ce ammani wa buistu ila nasi ammatan ni kuma an turo ni ne zuwa ga mutane ga baki daya da na farkon su da na karshen su duk wanda ya rayu a lokaci na to ni annabin sa ne duk kuma wanda zai dawo baya na da zai dawo din ni ne annabin sa na fata mun fahimta wa ma arsalnaka illa kaffatan linnas bashiran wa nadhiran walakinna aktharan nasi la ya'lamun Allah madaukakin sarki yace wa ma arsalnaka illa kaffatan linnas bashiran wa nadhira Allah yace ba mu ko akwai wata aya ne da ta nuna mana usulubin hikimar ne yadda take ko hadisi akai da Allah ya baka kwakwalwa da tunani da ilimi to akwai hikima din na fata muna fahimta kun san hikiman anan shine akwai wata hikima da doctor ya mana game da yan da damu doki yan bid'a a fito da bid'a fili a duniya a mata tsirara da yazo sai yake cewa kashi yafi maulidi na fata muna fahimta sai yace kashi yafi mene kai ka ji hikima irin na malamai malam kashi yafi maulidi tofa kaga yanzu da idan bazan yi bincike ba ko bazan dauki littafi na an kade tafi makaranta ba to an baro ta kaga zan tafi da gudu ko ba haka bane sai in fara research ha kashi kuma eh da wani yaje ya kada littafin yaje ya zauna yace kai amma wai me ake nufi da wannan sai aka ce kai bari dai mu je wajen daliban sa mu ji me ake nufi sai aka ce abinda ake nufi shine idan dai maulidi a gurin ku tana da kima to kashi yafi shi idan har maulidi ta kai abun a ambace ta kashi yafi shi saboda har yanzu ga litattafan fiqhu na baljad tun ana farawa daga me qawaidi haka ne azo ahalari azo menene ishimawi azo iziya azo risala azo askari azo muktasir na fata azo mudawwana a tafi duka aka ce har yanzu ba a ga malami guda daya da ya ambaci maulidi a ciki ba amma duk malaman nan da muka irko sai sun yi nuni akan abin da ya shafi kashi yadda ake yin sa
da ladabin yin sa yake kaji har kashi na da ladabi alaramma akwai ladabin da ake kashi ina fata mun fahimta kaga yanzu mai hankali ya san akwai hikima nan ko babu malam akwai hikima ko babu akwai hikima ashe kenan yayi daidai kenan ya dauki umarnin Allah ud'u ila sabili rabbika bil hikma na fata mun fahimta sai yace bil hikmatu wa me wa mau'izatin hasana da kyakkyawan wa'azi menene mau'izatul hasana to shine wanda muke kuma wanda aka gina mu akai shine dauki littafi qala Allahu qala rasul ba qala shehi ba na fata mun fahimta akwai littafi da na so in zo da shi muku ishara amma dai ina Dr. Jamil na san dai ya baje ta Shehu Tijjani wani littafi da na gani wani malami Allah ya saka masa da alkhairi dan na dauki littafin sai na nemo jawahirul maani kuma na rinka bi saboda kai wa kowa adalci ko sai aka samu ƙarya kawai ƙarya tsagwaran ƙarya da yawa annabi Muhammad san da ya zakulo guda 70 guda 70 ruwayoyi na ƙarya yace ruwaya ce hadisi ne dangana wa annabi Muhammad san da ya kawo 70 to dan Allah ya zaka yi da wannan shikenan ga littafin a kasuwa ana sayarwa ko ba jawahirul maani a kasuwa shikenan kai kuma sai kai shiru ka zo kana iddaiin sunna saboda an ce faqula lahu qawlan layyinan an ce maka bil hikmatu wa mau'izatin mene hasana shikenan kawai sai ka zo ka mike ko to ai da sunnan ta mutu wallahi da magabata ko da haka suka yi da ba san me ma sunna ba kwata kwata da sai dai sunanta da ba mu sani ba to Allah ka kare mu ƴan uwa musulmai a gurguje duk da cewa na cinye time din a muqaddima bid'a kamar yadda na fada kishiya ce ta sunna kuma bid'a me yasa ne ake kyamanta mutum baya aikata bid'a sai ya fada a cikin ɗayan uku sai ya fada a cikin mene ɗayan uku na farko idan kaga mutum dan bid'a ne to yana son zuciya kuma koda yana iddiyayin ahlus sunna na fata muna fahimta to zaka same shi akwai hawal nafs tare da shi sa'annan akwai bil qawl al qawlu bil ra'yi magana da ra'ayi kawai ka yanko idan ta ma dadi kawai ka kawo na fata muna fahimta sa'annan akwai taqalidul ama koyi makahon koyi kenan na fata muna fahimta wanda duk inda kawai malami yayi da kai kawai sai ka tafi yu to mu alhamdulillah wallahi ko ahlus sunna ne malamin ko idan ya fada sai mu je mu duba saboda haka aka karantar da mu sai mu je mu leka a ina aka samu na fata muna fahimta a ina aka gani to dan haka bid'a ba abun bi bane bid'a kishiya ce ta me ta sunna na fata muna fahimta akwai maganganu da malamai suka yi akan abin da ya shafi bid'a din a takaice dan dan mana ishara da litattafai koda biyu haka akai insha Allah ga wannan littafi sunansa Nasrul Mu'azzar للنبي المؤقر لماجد بن سليمان الرسي حفظه الله وان دوانا لتافي من سايش اچان مسالة چمو دكي باين جنز بليج نا باتا مو فاينتا سبو دا لتافي ني ود اكا جنا شاكا منحجين سن اهل السنة والجماعة نا باتا مو نا فاينتا ديزو ايكي مغانا ايكي چوا اتبدعا bid'a abinda muke so mu yi magana akan bid'a saboda kar ka zo ka bata mana bayani akan da muke wa jama'a na fata mun fahimta shine idan an ce bid'a sai ka ji an ce da Allah rabu da su eh suna fassarawa wai duk abinda annabi bai yi ba bid'a ne a'a mu ya kamata kuma na adalci na fata mun fahimta mu idan muna magana akan bid'a ba lugatan shar'an na fata mun fahimta amma lugatan
abinda ake nufi da bid'a lugatan shine iqtira iqtira shine ka kirkiri a kirkiru wani abu mun fahimci wannan abu a lugatan ba shi bane kuma koda shari'a ka ji yayi magana da yake cewa kullu bid'atin dalala manzo Allah ba yana magana lugatan bane muna fahimta yadda abun yake ko ya kamata mu gane wannan kwarai da gaske ilimi ne karatu ne wanda a matsayinka na ahlus sunna ya kamata ka rike wannan idan ana maganan bid'a ba lugatan bane duk wanda zai taso ya kama magana aka ce Allah dakata ba wannan muke bukata ba muna magana ne akan abin da ya shafi bid'a shar'an wastilahan na fata mun fahimta anan ne muke so mu cire pointing ba lugatan ba amma lugatan mun san cewa al bid'a ko kuma ibtida lugatan huwa al iqtira wal ihda wanda ba a san da shi ba kamar yadda mota ba a san da ita ba a zamanin annabi na fata mun fahimta to wannan lugatan ne bid'a ce amma me lugatan kafin din da muke kai bid'a ce lugatan wannan abin da muke magana da shi bid'a ce lugatan na fata mun fahimta to ba wannan bane ko da yake su ma da gangan ne suna kokari ne su hada abubuwan kai da gindin wai dan su wautar da mabiya a gagara fahimta to amma alhamdulillah ana fahimta na fata mun fahimta ana fahimta Allah ka kara mana fahimtar sunna da haka bid'a tana kasancewa na aqida tana kasancewa a aiki tana kasancewa a ibada bid'a tana kai mutun ga sabawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na fata mun fahimta wannan yana daga cikin illanta duk dan bid'a sai ka same shi yana saban ya sabawa annabi Muhammad yana saban Allah kuma yana saban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan haka nau'o'in ta tana fita kamar yadda na faɗa daga cikin abubuwa guda uku ba ni na faɗa ba na dauki littafin ne dan in karanta maka cewa a littafi ne ka san mu yadda aka karantar da mu a sunna ka yaki mutun da littafi ba raba kai bane mun fahimta abun ba raba kai bane ba ta'addanci bane muna gane yadda abun yake ai alaran ma ya kawo mana ƙarshen wannan aya wajadilhum billati hiya ahsan kai jain ja da su ta hanyar da me mafi kyau menene mafi kyau din shine farudduhu ila Allah war rasul ina fata mun fahimta to wannan shine a takaice idan muka dauki daya zamu ga kamar yadda Muhammad Hassan fadilatu sheikh Muhammad Hassan hafazahullah ya kawo wannan littafi kawadiru ala tariqi da'awa ala tariqi maza ad-da'awa alhamdulillah ashe da awar ma da muke sai mun je mun karanta manhajin salaf na fata mun fahimta shi yasa yau idan ka zo ka ce malamin mu dan ta'adda ne sai mu ce Allah sarki bai sani ba baka san ma mu ne ya kamata mu bada labarin malamin mu ba kai ba na fata mun fahimta saboda mu ne zai fada sai mu je mu dauko littafin sai mu gani sai mu gaga gurin mu ce kai ai malam anan ma yayi sassauci ko dai saboda dogon zamani ne da yanan gurbacewanta na fata mun fahimta idan har muka bi maganar magabata akai to ga littafin nan da yake magana akan hawan nafs da yazo a gashi nan a shafi na 126 a wannan littafi da yazo yake fada cewa ittiba'ul hawa shi san zuciya bin san zuciya yace wa hadhihi hiya alqasima allati tasummul adhan an sima'il haqq yake cewa ita san zuciya ita ce asalin abinda take kurmantar da kunnuwa gabarin jin gaskiya da sauraron gaskiya san zuciya dan ita ce illa ta farko tana kurmantar da me da kunnuwa gabarin sauraron gaskiya na fata mun fahimta wa ta'mal absar sa'annan tana makantar da ido idanuwa ba za su kalli gaskiya ba san zuciya kenan an ru'yatil dalil takan hana idanuwa su kalli dalili walau kana sahihan kuma dalilin koda ingantacce ne ila wannan maganan da na faɗa wani ya ce a to sai dai ka ƙaryata Allah alaran ma Allah ya gaya mana a cikin alqur'ani suratul qasas ko wa man adallu mimman ittaba
ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله. يا سبحانه لك تشمالا الله ما لو كين سركية ومن أضل وانيني ما في بطا أي باب وان دي كيش بطا أضل اسم التبديل نباتا مو بينتا من من اتبع فيدا ود يبي بي هواه سنزوتي يسا بغير هدى ba tare da shiriya ba min Allah daga Allah akwai wanda ya kai shi bata babu ashe duk wanda yake san zuciya zaka same shi bacece shi yasa wani da yazo yake cewa mallan na san zuciya muka ce a baya so baya bin zuciya yana bin san zuciyarsa muka ce ba bin san zuciya bane na fata mun fahimta karatun ne ta maka zafi sai ka gagara ganewa ka san wata ran haka abun yake ko idan wani abu yayi ma zafi baka gane me kai kamar ka kare ne a zo dora ka a daidai lokacin sai kai abubuwa da dama sai ka gazo kana dariya daga baya amma wannan sai ka shirya mu mun gani ga nau ne jiyau ne ko mutun da yazo lokacin da ake gaya masa gaskiya yana ihu yana zagi sai ya shirya kuma sai kaga ya zo yana mallan dan Allah ka yafe mun da na ce kaza da ce kaza sai ya zauna yana dariyan kansa wani gurin kuma yayi kukawa kansa na fata muna fahimta to abun ne ma zafi amma ba san zuciya bane da zaka bi abun a hankali zaka ga ashe yana da magabata abun da zai fada na fata muna fahimta dan haka anan mallam bayan ya kawo wannan aya sai ya ce wala quduratu hadha du'a hadha da'i al-udal hazzara Allahu jalla wa ala minhu nabiyan kariman min anbiya'ihi faqala subhana sai ka wannan aya ma'ana yake cewa daga cikin abinda za a yi hattara ko munin wannan cuta da take halakarwa irin ta ne Allah da kansa ya ja kunnan annabinsa wanda yake mai karamci mai daraja daga cikin annabawa sai ya ce ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ard fahkum bainan nasi bil haqqi wa la tattabi'il hawa wa la tattabi'il hawa fa yudhillaka an sabilillah إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب في الدنيا لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب الله ما دوكين سركي يتي يا داود يا كي النبي داود عليه الصلاة والسلام يتي إنا جعلناك خليفة إنا جعلناك khalifatan fil ardi lallai mu mun sanya ka ka zama khalifa a cikin ƙasa to ga gargadin da muke maka ya annabi fa hukum bainan nasi bil haqqi kai hukunci tsakanin mutane da gaskiya inji Allah yace wala tattabi'il hawa kaji wala tattabi'il hawa kada ka bi san zuciya inji Allah madaukakin sarki fayfene fayudillaka an sabili ballantana wannan fa'un din muna ce mata fa'u sababiya ko ko fa'ul balle ballantana ko wannan sababi haka din ya batar da kai an sabilillah gabarin bin hanyar Allah ashe bin san zuciya yana batar da mutun gabarin me bin hanyar Allah na fata mun fahimta kaji qur'ani kenan nan fa ilimi Allah yake ba mu Allah ce innal ladzina yadilluna an sabilillah lalle wa'anda suka bace gabarin hanyar Allah lahum azabun shadid suna da azaba mai tsananin gaske to wannan azaba din ne Allah yake mana gata yake cewa mu bar san zuciya kuma idan baka barta ba to dole zaka zama dan bid'a na fata muna fahimta dole ka zama dan bid'a to shine yake cewa bimana su yawmal hisab na abinda suka bari na me suka yi watsi da shi na ranan hisabi ranan tashin alkiyama mun gane ko to shi dai anan mallan yake magana cewa alhawa malikun asu yace san zuciya wani shugaba ne na girman kai idan kana bin san zuciya to sai ka samu kana da girman kai wasuldanun zalim
malan yace shugaba ne wanda yake azzalimi yace danat lahul qulub wanda zuciya take jinginuwa da shi wan qadat lahul jawarih sa'annan kuma gabbai suke riko da shi illa man rahima rabbi sai yace sai dai wanda Allah ya ji kansa kawai amma duk wanda yake bin san zuciya to sai ya fada bid'a sai ya halaka kuma sai ya halakar na fata mun fahimta to da wannan yasa malamai busu yi wasa wajen fada da bid'a ba busu yi wasa ba dan haka kai ma idan kana bin tafarkin sunna to ba za ka yi wasa da dan bid'a ba ba za ka yi wasa da bid'a ba na fata mun fahimta to irin wayannan karatu ne fa za ka samu malaman mu musamman malamin mu yana sai ka ji ana ta zage zage har ahlus sunna wallahi akwai wanda naji ahlus sunna ne wai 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 yake cewa wai ai shi wannan ma ba karatu yake yi ba wai ba ma malami bane inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ba malami ba ba malami ba yanzu wannan magana zaka iya maimaita ta a gaban Allah ba malami ba saboda wani san zuciya saboda wata san zuciyanka saboda wani kungiyanci da ta ma kauci a zuciyarka Allah dai saka mana malan ya kawo maganan wani bawan Allah daga cikin mawaka yace wa kullum ri'in yadri mawaqi arushidihi yace walakinahu a'ama asiru hawahu yashiru alayhi an-nasihuna bijuhdihim fayaba qabulan nusihi wa huwa yarahu yace hawa nafsihi ya'mihi an qasdi rushdihi wa yubsiru an fahamin uyuba siwahu malan yake cewa wa kullum ri'in yadri mawaqi arushidihi yace kowane mutun ya san gurbin shiriyarsa na fata mun fahimta duk kowaye duk abin da shi wancan da muka ce ga abin da ya fada wallahi wallahi ya san ba haka bane Allah ya san ba haka bane na fata mun fahimta ya san ba haka bane yace walakinahu a'ama sai dai dan adam yakan makance asiru hawa'u me yake makantar da shi shine asiru hawahu ma'ana wannan mai rabautarwa mai kamun nan na san zuciyarsa kamun san zuciyarsa ya kama shi a matsayin bawa ya daure shi ya tabaibaye shi yace shine kawai ya makantar da shi yace yashiru alaihin nasihuna kullum masu nasiha suna nuna masa hanya eh bijuhudihim da kokarin su su je su yi bincike su hana idan su bacci suna cewa ka bi sunna ga sunnar ga yadda take qala Allahu qala rasulu qala Allahu qala rasulu amma ina fa ya aba qabulan nusihi sai ya ki karban me wannan nasiha din wa huwa yarahu gashi kuma yana kallanta ya san gaskiya ne wallahi kaga wayannan masu bid'a ƴan maulidi ƴan me wallahi duk abin da ake fada sun tabbatar da gaskiya ne wanda busu tabbatar ba sune wayanda suke gawa waki ka san suna tare da gawa waki gawa shine wanda bai da ilimi yana nan ami kawai ajeji aka dauko shi shi yasa kaga yawanci mabiyan su sai ka samu cewa kana ganin su kawai ga ma tutan su ga sanin din su ta'rifuhum bi simahum na fata mun fahimta zaka gane su da alamomin su a fiska titi ma mutum bai iya tsallakewa ba na fata mun ko ba su wake tarawa bane titi wannan mutum ba zai iya tsallake maka ba Allah ka samu dace gashi ana musu nasiha suna ki me ya jawo hawa nafsihi ya amihi saboda san zuciyarsa ta makantar da shi ga barin kallon gaskiya an kasidi rusulihi ba zai lufaci shiriyarsa ba wa yubsiru an fahami uyuba siwahu zai tsaya kallon ba zai tsaya ya fahimci addini na gaskiya ba ina fata mun fahimta ya fahimci aibobin abin da cewa fa abin da ba na manzon Allah bane aibi ne kuma aje shake yi shi yasa idan ka kira sunan shehinsa sai ransa ya baci na fata mun fahimta shi kawai a wajensa addini shine shehinsa shine addininsa kungiyarsa ita ce addini
na bata mun fahimta kungiyar sa ita ce addini idan ka saba mata ka saba wa addini na bata mun fahimta to amma alhamdulillah mu dai ba wanda ya taba dora mu akan bin wata addini banda addinin musulunci ko wata kungiya ba mu ma san sunar yanzu ka isa ka zo dan majalisin nan ka tambaye shi ka ce wani kungiya yake ko an gwada tambayan ku ne da Allah wani kungiya kuke ne eh to na fata muna fahimta wannan shine addini to ƴan uwa musulmai wannan shine a gurguje saboda lokaci kuma ba ni dai bane na fata mun fahimta lallai kun ji matsayar mu akan bid'a mun san me bid'a bid'a an karantar da mu mun santa cikin littafin Allah da hadisan Annabi Muhammad bid'a kishiya ce ta sunna bid'a rushe addini take yi bid'a mutum ba zai zama dan bid'a ba face sai ka same shi da waɗannan abubuwa guda uku zaka same shi da san zuciya kuma idan muka zo muka yaki san zuciya akan mu aka fara Allah ya yake ta ko bai yaka ba alaran ma yanzu ka kawo mana ayoyi ko ba haka bane malamai akwai ayoyi da dama time ne malam kai hakuri na fata mun fahimta sa'annan mun muku ishara da malamai sun yake ta ko busu yaka ba ashe idan mun yaki bid'a ba mu muka kirkiro ba ba raba kan jama'a muke ba na fata mun fahimta idan an raba kan jama'a to sai ka fara tunani tun daga alqur'ani zuwa kan wayannan maluma din mun fahimta ko to Allah ka sauke sai mu'amala mu da su ina jin har yanzu ba mu irin wannan mu'amala amma za mu ji yadda magabata suka yi a gurguje mu'amala da su ga wannan littafi min a'lamis salaf sunan sa kenan muwallafin sa shine Ahmad Farid hafazahullah mun gane ko ga bayanin da ya fada ya kawo mana ma'ana ya kawo tarihi ne na magabata manya manyan malamai wannan malami da ake kiransa Abidul Haramaini kiradin da ake da tsantsayenin sa da fada da bid'a da ƴan bid'a na fata mun fahimta da riko da sunnar Annabi Muhammad ake ce masa Abidul Haramaini shine wa sunan sa Fudailu bin Iyad tabi'i tabi'i na fata mun fahimta wanda ya rasu hijira tana shekara 100 da nawa 180 ko 6 dai da makamantan sa na fata mun fahimta bari mu ji me yake fada mu ga mu'amalarsa da ƴan bid'a mun dai ji bid'a ko to ga yadda mu'amalan magabata suka yi mu'amala da ƴan bid'a sai mu ga ashe mu muna sassauci ko malaman mu suna sassauci ya kawo cewa an Abdul Samad bin Yazid kale yace sami'tul Fudaila yaqul man ahabba sahiba bid'atin duk wanda ya ji a zuciyarsa yana son dan bid'a duk wanda ya ji a zuciyarsa yana Allah ya rusa ayyukansa na alkhairi duka to fa ahli sunna jagob ko wanda yace jagob wanda ya ji a zuciyarsa yana son dan bid'a to Allah ya rusa ayyukansa ne na alkhairi sa'annan wa akhraja nurul islami min qalbihi sa'annan kuma hasken musulunci ya fita daga zuciyarsa shi ma zan ma ishara kaga dai littafin na nuna ma ko to ka sake koma hulliyatul awliya ka je ka duba bolin na 8 shafi na 103 zaka samu wannan bayani din mun ji daya kun ji wannan wa an Abdul Samad har yanzu kale yace sami'tuhu naji shi Fudailin kenan kala yace idza ra'aita mubtadi'an idan kaga dan bid'a fi tariqin akan hanya to fakus fi tariqin akar ka canja hanya ka bi wata hanya dan Allah da wayannan malamai da mu wanne ne suka fi zafi akan yan bid'a an ce wai to ai shi tsananin sa ne yayi yawa to ai su tsananin su ne yayi yawa shi yasa kaga sauran malaman yanzu su ba sun fara zarcewa suna so su yi kama da yan bid'a saboda ba yadda da kai ka zauna da dan bid'a baka dan lashi wani abu ba akwai abin da zaka lasa yawa wallahi sunna ba a yin ta sai da zafi wallahi Allah sai da zafi sai an bata ma rai tukunna ka dauke ta Allah
ha usulubi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma'azu ai ba firauna bane ko wa iyazu billah ko ba haka bane usama ai ba firauna bane wa iyazu billah amma ka duba lokacin da manzon Allah zai musu wazi yadda yake gaya wa ma'azu afattanun anta kai ka ji ba idan sai yayi ja ya hau munbari ya hura sifika to karkace fa akwai sifika lokacin na baka misali ne danda da sifika dai hura ne na fata mun fahimta eh na fata muna ganewa yawa dan yanzu yana nan dai ya ce gashi ma ya ce akwai sifika a'a misali nake baka hankalinka yazo hikimar kenan na fata mun fahimta bil hikimatin kenan na fata muna fahimta amin amin Allah ka samu dace ka duba Usama dan gata a gurin Annabi Muhammad amman da ya tashi masa wa'azi Usama yace ni kan ma nayi burin ma ni da yau ma na musulunta saboda yadda Annabi ya masa shi ma duk wannan ba hikima ne kenan ciki me yasa bai layi nan nan ba to kai kana nan keke da kakila ma malami ka je ka karkatar da aya kuma yanzu na haba kai kuwa malam haba sheikh ai ayan kaza ne a sassauta haka nami a haba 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 sosai waglus alaihim sosai ma kuwa sosai ai anan ganganci kai kai ba sabon musulunta bane kai ba sabon musulunta bane ganganci ne kuma dole ne a maka kaushi kuma ba a saba wa usulubin da'awa ba usulubin da'awa ba a saba mata ba ka je ka ga sassauci shi dan adam baya san sassauci irin wayannan sassaucin ne yanzu ya jawo tunda aka dan yi sanyi yanzu hijabi an fara yadda shi a garin Bauchi amma da ake da zafi akan hijabin ka san ita wannan da'awan ko ina takan taba ni saboda dan Allah yake yin ta kamar yadda Qur'ani bai bar ko ina ba har cikin gidanta tana taba wannan da'awan ina fata muna fahimta kaje ka gani yanzu hijabi wadda da a Bauchi irin wannan babu ka ga mace da gyalanta tarwada kawai ta fito tsirara tana tafiya kan hanya malamai kuma su yi shiru hikima da layyinan hikima da layyinan kuma har yanzu ba a gyarun ba ana cewa ai amma idan aka fada ma ka ji kaushi sai ka ji zuciyarka ta baci to sai ka ga ka fara tunani kai lokacin da kai sanyi ma ana hikimar da idan an dan kausasa maka to lokacin da ka sauka sai ka gane gaskiya sai ka ga ka rike ta saboda kunya zaka rinka ji na fata muna fahimta ka ji hikimar kenan wannan ita ce hikimar Allah ka shiryar da mu yake cewa ka canja hanya shi ma ka je ka duba wannan littafi sa'annan wa qala al-fudail yace la yartafa'u li sahibil bid'a la yartafa'u li sahibil bid'a ila Allah amalun babu wani aiki da ake daga ta ake kaiwa zuwa ga Allah idan dai wannan aikin na dan bid'a ne aikin banza yake yi haba'an mansura ne na fata mun fahimta kaji wannan wannan fa magabata ne ai kun ji lokacin rasuwarsa ko hijira shekara 100 da wani abu ai yana cikin qurunul mai mufaddala ko ba haka bane sa'annan har yanzu daga Fudail din kale yace man aana sahiba man aana sahiba bid'atin faqad aana Allah taimaki dan bid'a to yayi taimako ne a rusa musulunci duk mutumin da ya taimaki dan bid'a to yayi taimako ne a rusa me musulunci kaji to irin wannan ne da ka masa layyinan kullun yana kawata abun ga su kwadayayyu kullun suna jikin gwamnati na fata mun fahimta kullun to kaji wannan yanzu amana maganin sa idan ba haka ba kasuwar mu ba za ta ci ba dan zabin mu da ake kawowa duk karshen shekara wannan yana so yayi illa idan aka gano da wanda busu ya tsallake titin nan ba aka ganar da su fa kasu na fata mun ko ba haka bane su abinda suka iya kenan so hada ahli sunna da gwamnati su kuma fa idan suka yi fa su ba laifi suka yi ba
ai muna ganin su a social media ko ba ma gani su zagi malamin mu da maganganu wanda mu ba za mu iya zagin malamin su ba wallahi Allah ni dai maganganun da suke ba zan iya dora wa shehi ba Allah ina fata mun fahimta sai mu kauda kai saboda ba karantar da mu wannan tashancin ba ina fata mun fahimta suna nan suna yi su duk ba laifi suka yi ba a nan garin an zagi annabi ko ba su suka zaga ba suka ce annabi shine dan karamin halitta ko shine mafi kankanin halitta amma ba abin da aka yi sai wanda yace iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in abin da muka sani kenan ina fata mun fahimta yan uwa musulmai saboda lokaci barin ƙara guda ɗayan bari suna da yawa saboda ina so da Allah ku yi hakuri dan tabo ka dan akan malima mun fahimta wanda nace menene matsayin mu akan malamai da kuma shugabanni a takaice nake so insha Allah in takaita an Husayn ibn Ziyad kale yace sami'tu Fudailan har yanzu naji Fudail yaquli yana cewa ma 'ala ar-rajul yace babu laifi kar ka zargi mutumin da dan naji wani magana ana cewa to kai baka zuwa jana'iza ba a ganin ka a gidan gwamnati da su daura aure su me ha daura aure ai guri ne na abun nan ko baka bane eh mu wannan taron ma a gurin mu al'ada ne dan haka kuma ba za ka zarge ni ba dan na bar al'ada na dauki al'adan annabi dan sun ce al'ada ne na sun ma amma mu kan a gurin mu sunna ne saboda ba mu jalin gurin bane da sai mu kawo inda ta zama cewa aure sunna ce manzon Allah ya ce wa sahabbai ku koye samu ko taron daura aure an samu ne akai taron ko kuma tambaya ni sanda aka samu ake daura auren ko kuma sai ai daura ne ake samu menene yake bada dama a samu mace siga sadaki da siga a ce an dau na dau auren ma na karba shikenan an samu amma idan ba a samu ba ko saura kifta ido a daura idan ta mutu akwai ta gaba kanta suna da alaka da mijin ko da saura kifta ido a daura idan ba a daura ba suna da alaka ba su da alaka sai muka gano ai ho ashe abinda manzon Allah yake nufi kenan to ya zani mu gano wannan hadisin da aka ce a koye nema a bayyana samu sai mu koma gurin sahabbai sai mu gani ai akwai fajadin lokacin da ya aure shi da yazo yana neman yarinyar ma boye wayi eh bai makon yazo yayi tadi wa annabi ya rasulullahi fadna neman yarinya kaza kaza eh a taya ni da addu'a eh ka san wani wai wayen da yake kenan eh shine wani wai yazo wai na ganshi yana jan ido kila na ji na ma eh ai wallahi da an yi rikici malam da Allah ka tsaya yau an mun karuwa na samu karuwa a suna na aihuwa na zo masallaci na ce a taya ni da addu'a da dan minti na da goro wai sai ya ce ah wannan ba a yi kaza kaza sai ya ce ga ya mun kawai shi yana jira in yanke hukunci ne kawai aje idan na naushi ne ai sai da ce to kwantar da hukanka malam sai na gamsar da shi nace lajanatul da'ima ta yi magana akan wannan cewa bid'a ne ba daidai bane yana nan a rubuce nace duk abin da zamu yi mu dauki littafi kar mu yi magana abin da yake waje na fata mun fahimta wallahi sai na gamsar da shi kuma ya gane yace wallahi malam da an ji an yi rikici eh jira yake kawai zai fisgo lima da masallacin anguwan su ne na fata mun fahimta to Jabir lokacin da yazo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake tambayan sa aure kai ne ka san su akwai wani alama da suke sawa signing da yake nuna sun yi aure sai ya ce nayi sai manzo Allah yake tambayan sa a bikran ausai sayiba budurwa ka aura ko ba zaura kai ka ji kalmar ba ashe ma bai yau manzo Allah ta di ba bai zo ya ce na neman addu'a ba sai ya ce a sayiba manzo Allah ya ce haba kai kuwa halla bikran da mama na a ce ka aurewa budurwa a matsayin ka na yaro danye shut up ku yi wasa ta maka kamata Jabir ya ce ya rasulullah baba na lokacin da yazo rasuwa ya bar mun wasiya akan kannena yan mata lura da su lura da su yanzu idan naje na dauko dan ya shata budurwa da yadan su wa zai wani tarbiya shi yasa na auro wadda ta mallaki hankalinta na auro sai manzo Allah ya ce to kaje kai walima a wani kaulin kenan kaga yanzu ne aka san an yi auren malam kamar fa yanzu yadda muke tare ne kawai kaje kai aurewa shagari mu ganka kazo
haka sunnar take ko kai saka ce wannan abin da manzo Allah ya ba sunna bane to idan ma ka ce al'ada ne to al'adan annabi yafi na al'adan ku Abdurrahman bin Auf lokacin da yaje aure manzo Allah ya tambaye shi kai aure ne ko ba kai ce masa ba yace eh nayi ko to ashe ka daina bada misalin zuwa daurin aure wannan duk ba misalai bane da ma kawai ko da yake abu daya ne suke nema a ce ba zuwa gidan gwamnati ina shine to bari mu ji abin da magabata suka fada ma ala rajul babu laifin komai akan mutumin da idza kana fihi thalathu kisalin idan ka ga mutun yana da wayansu dabi'u uku to karka zarge shi idan mutun ya tattaru wayansu dabi'ai guda dabi'u guda uku karka zarge shi ina fata mun fahimta yace idza lam yakun sahiba hawa idan dai kaga ba mai son zuciya bane to alhamdulillah to wallahi wannan yana daga cikin abin da yasa kaga har yanzu muke biyayya wa malamin mu muke bin sa mu mun yadda bai da son zuciya akan bin Allah da manzon sa ina fata mun fahimta dan mu ba a taba karanta mana abu mu je mu ga son zuciya bane mu ga ba haka bane mun fahimta ko wannan adalci muke fada fa ba wai yaban kai bane muna fahimta ko adalci ne duk inda ya fito ka fade shi ka ji wannan ba abun zargi bane yace wala yashtumu salafa sa'annan nabiyu shine baya zagin magabata eh zagin magabata imma indirect ko direct me indirect sai ka zo kai abun da ya saba musu eh ayi magana ka ce a ai kai ba ma magabacin bane wani a masa magana to ni sahabi ne eh saboda kenan shi mutumin banza ne a gurin ka kenan wannan fa zagi ne bai da kima kenan ko kuma ka zo kana zagin su ma bu su kai ba na fata muna fahimta sa'annan na uku yace wala yuqalidu sultan baya zuwa yana mu'amala da shugaba eh ya baza babbar riga a tafi gurin shugaba a share wani eh wata addu'a ma kakalota ake wai a ce ka iya ka je ka ga inda ake gasan addu'a wallahi malam wani ma wallahi sunan aljanu ake kira shi kuma shugaba na kada kai to ba jin larabci ana irgo masa sunan aljanu kalan su je su sare shi a gida ko su kama yayansa Allah shiryar da mu to ƴan uwa musulmai wannan kadan daga cikin mu'amala da magabata suke wa mi wa Nvidia ina fata mun fahimta to akwai abin da aka sake zargi cewa duk maganan wani idan ya fada ya dawo sai ya ce a ai shugaba ne shugaba ba a masa kaza akan munbari ba a yin kaza a wannan shi ma rashin sanin addini muna fahimta rashin sanin addini kafin mu zo gurin nace malaman haka ne to bari mu danyi magana kadan akan mu matsayin mu akan malamai ƴan uwa musulmai danyi karatu a cikin wannan littafi tajma'u du'ati sham alkalimatu tayyiba wal amalu salih asalinta huduba ce ina fata mun fahimta asalinta menene huduba ce aka yi ta na Muhammad Abu Nasir ga abin da yake magana akai game da matsayar mu akan malamai wanda mu ma haka muke idan dai kai ahli sunna ne zamu yi abin a dunkule har da dan shugabannin zamu sa a ciki na farko tsakanin mu da malamai shine mu girmama su amma wani malamai nake nufi ahli sunna wanda ba sa son zuciya akan abin da suke karantawa na fata mun fahimta ba sa bin san rai ba sa suke bazawa suke fada ko ka so ko baka so ba ko ta ma dadi ko bata maka ba mun fahimci abun ko shine yake cewa yakfil ulama sharafan ya ishi ka gane darajan malamai annallaha ta'ala rafa'a sha'anahum Allah ya cilla sha'anin su ya daga ya fanga sha'anin malamai lokacin da yace su ne ahlu kashiyati su ne masu tsoron sa
min baina kalkihi tsakanin halittunsa. Allah ne ya faɗa ba ni ba. Malami ahlus sunna tsayayye wanda muka karanta sufansu na fata mun fahimta. Dan idan aka ce wannan malami ne to sai ka koma ka je ka kada litattafan magabata sai ka zo ka gani ai daidai da wannan. Yanzu ai ga wani abun nan da muka kawo kowa sai ya ce na'am kawai saboda ya ga saini. Ina fata mun fahimta. Al-Rahman ina ganin ba sai ka kawo ayoyin ba. Ka gane? Ana Allah madaukakin sarki ya ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Ko wannan aya ce wanda kowa ya sani cikin suratul Fatir. Cewa Allah ya ce inna ma adatu tahsir. Iyakaci kawai sune waye malamai na Allah malaman sunna ina fata mun fahimta Allah kuma bai dangana kowa a cikin wannan ba kawai sai ya sa malamai sa'annan Allah madaukakin sarki bai yadda ya daidaita malamai da wayansu ba bai yadda ba bai yadda ya daidaita malamai da wayansu ba ya kamata yan uwa musulmai mu san darajar malaman mu san darajar su ina fata muna fahimta abinda Allah ya darajanta shi idan ka daraja shi ka daraja Allah ne idan ka walakanta shi ka walakanta Allah na fata mun fahimta Allah yake cewa qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun zai yi daidai la yastawun ba za su yi ba zai yi daidai wanda Allah ya bashi ilimi ya zama malami ilimi na gaskiya qala Allahu qala rasul dai daidai da wanda ba shi ba wanda yake kiran mutane zuwa ga bautawa wanin Allah yake kauda mutane ga barin biyayya wa annabi Muhammad yake neman murkushe sunnar manzon Allah zai yi daidai da shi kaga Allah ne ya bashi wannan matsayi din shi kuma suratul zumar idan ka je za ka gani aya ta 9 ko sa'annan Allah ya dauka ka darajar su kamar yadda Allah ya ce yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat Allah ya ba wa wa'inda yazo ba su ilimi daraja yarfa illahu alladhina amanu Allah ya daukaka kimar mu'minai minkum daga cikin ku wallazina utul ilma kaga su sai aka ware daukaka darajar su wallahu bima ta'maluna khabir lalle Allah kwararre ne wajen bada labarin game da abin da kuke aikatawa cikin suratul mujadala aya ta 11 dan haka wannan ayoyi sun isa zama wajibi miwa malaman mu da adabiyayya yan uwa musulmai na fata mun fahimta mu tsakanin mu da malaman mu muna musu biyayya amma ba biyayya wacce take makauniyar biyayya ba na fata muna fahimta sun ce wai ba ma ga malaman mu gaskiya Allah muna ga musu ai ku ne ba ku iya fada ku an ce ma tambaya ma ba ai karshen ma nasiha kenan amma mu muna wa malaman mu nasiha wallahi muna musu muna ba su shawara kai kala gafarta malam muna ganin kazan nan kaza ne da kaza da kaza ina fata mu fahimta muna kuma girmama su saboda dole mu girmama abinda Allah ya girmama idan dai kai musulmi ne dole ina fata mu fahimta shi yasa ina mamakin mai fada da malami ina jin tausayi ai shi fada da malami ga makamin sa nan wannan shine makamin malami sai dai ka zalunce shi ka harbe shi ko ka daure shi amma wallahi malami da wannan ake yakan sa makamin sa kenan idan ka yake shi ka gama da shi baka ga yanda malami mu yake bane idan ka je ka ballo sai ya zo ya saka akwana ya ce ka kawo masa litafi sai ya karanto akasin abin da ya karanta ko bai ce ka kawo sai ayi shuruqul hatu burhanakum kuntum sadiqin na fata muna fahimta dan haka Allah madaukakin sarki ya wajabta mana mu musu da'a na fata muna fahimta mu musu bene mu musu da'a mu musu biyayya ya ishe ka cikin suratu nisa aya ta 59 Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu ya ku wa'inda suka yi imani ati'ullaha wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum an zo gurin wannan ayan ta ishe mu kawai mu hada tsakanin malamai din da ainihin me da su shugabanni domin umara anan malamai suka ce ulil amri anan sun fassara kamar yadda shi wannan malami Muhammad Abu Nasir yake cewa yace wa ulul amri humul ulama wal umara
sune malamai kaga akan gabatar da malamai ne gafi mi a gabatar da shugabanni wayan sai suka ce ai kuma ku zagi malamin ku nan ku yi kaza saboda me yasa ai yayi fada da shugabanni a bai fada baya fada da shugabanni baya ma karantar da ai fada wa shugaba saboda shugaba ba a yakansa na fata mun fahimta amma ana ga ya masa hujja ana masa nasiha kuma ana kausasa masa harci kuna fahimta saboda shi ba fir'auna bane kun fahimci da abun yake kuwa Allah ka shiryar da mu to bari ka ji maganar da ya fada da yazo ya ce malamai ne sai ya ba mu wani formula yake cewa wa izaktalafa al-ulama wal-umara idan aka samu malamai da shugabanni sun saba to anzo malam ali tafi nake karantawa aji ba aljihuna na dauko ba sai ka zo in karanta ma gurin baka bari ka ji larabcin wa izaktalafa al-ulama wal-umara idan malamai da shugabanni aka samu sabani suka saba qaddamna al-ulamaa yace wanda zamu goyi baya mu fara gabatar da su sune malamai Allahu akbar na fata muna fahimta ko me kake samu kuma a gurin shugabannin yace wanda zamu goyi baya malamai da dalilin sa ba me dalilin yace me yasa da'atan lillah saboda da'a wa Allah gabatar da malami akan dukkan komai a duniya da'a ne wa Allah muna fahimtan abu kuwa da'atan lillah mun fahimta ala da'atil umara zamu gabatar da da'a ne wa Allah akan da'a wa me shugabanni malam kun fahimci wannan la shiryar da mu yace wa in kana hadha ma warada fil ulama fi kitabillahi fa fi sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam yace yazo a cikin hadisai ahadisun kathira hadisai ma me yawa tu'arifuna bi azmi qadrihim wa sha'nihim suna tana koyar da mu girman su girman darajar su da kuma menene girman sha'anin su yace kat rawa abu daud ya rawaito wa turmizi an abi darda radiyallahu anhu qal yace sami'tu rasulullah sallallahu alaihi wasallam yace naji annabi muhammad da kunne na idan ka ji sahabi ya ce sami'tu to da kunnan sa yaji na fata mun fahimta naji yana cewa man salaka tariqan duk wanda ya shiga wata hanya ya batagi fihi ilman yana neman ilimi na addini ba ilimin physics ba ba na chemistry ba ba na bugun kasa ba na fata mun fahimta ilimi na hidima wa qur'ani da hadisan annabi muhammad haka malamai suka fassara sahhalallahu lahu tariqan ila aljanna Allah dai saukaka masa shiga aljanna sa'annan kuma wa innal malaikata lallai malaiku tad'u ajnihatiha takan saukar da me fifikan tali talibil ilmi ga me neman ilimi ridan bima yasna saboda yadda da abin da yake wa innal alima domin shi malami la yastaghfiru lahu man fis samawati wa man fil ard Allahu akbar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yau ka tsinci kanka kana fada da malami inna lillahi wa inna ilaihi raji'un malam akwai wani littafi ka je ka duba fa firru ila Allah yake cewa shi malami ba a fada da shi idan ya fadi daidai na fata mun fahimta zaka dauka ce sai ka dauka yace idan kuma ya fadi wani abu ko ya ma wani abu da ba daidai ba yace sai kai maza ka aje sai kai kwana
amma ba fada da malami ka san me hararo malam ka ji wannan wa innal alima la yastaghfiru lahu man fis samawati wa man fil ard a sama a aqidar mu Allah na sama a aqidar mu idan ka je sama ba dun duniyar kafanka tafin kafanka ba inda zaka sauke hede akan malaika yayi sujada yana bautawa Allah to da su da rana da taurari da Allah da koma me da gajimare da komai suna nema wa malami gafara shi idan yayi kurakurai ma dan gata da to kai kullun kuskura kake kallo shi ya dan gata ne ma yaje tai yaje tai ina fata muna fahimta sa'annan yake cewa suna nema masa gafara sa'annan yace hatta al-hitan hatta al-hitan filma yace kai har kifi a cikin ruwa to kai wa yake ma addu'a kai idan kai kuskure wa yake ma addu'a to shi malami yana da guarantee kai ko shi yasa yan bid'an nan suke dan yin wayansu abubuwa ne ka to ai su ba irin wannan malama ake magana su da an ba malamai bane na fata mun fahimta muna nufin malamai wa'anda suke salafus sale wanda suka bi manhajin su wanda yake kira ga Allah ga manzansa kawa ba kira zuwa gare shi ba ba neman zabbi da koyi ba na fata mun fahimta kuna fahimta yadda abun yake hatta al-hitan filma har kifi a ruwa mun gane ko har kifi a ruwa kai hadisin nan yana da tsawo ƴan uwa musulmai hadisin nan yana da abun nan amma dai ku yi hakuri mu kai shi zamu tsaya anan insha Allah sai yake cewa yake cewa wa fadlul alim falalan malami alal abid akan mai bauta mu kenan masu bauta ko salloli dare da rana ina fata mun fahimta ka fadlil qamari ala sa'iril kawakib kaman falalan wata ne akan sauran me akan sauran taurari iza dala albadaru ko idan wata daren 14 ta akwai kuma wani abu da zai saurane na kawaki babu shi ya gushe na fata mun fahimta yace wa innal ulamaa ana ga ma falalan ne malam su malamai warasatul anbiya warasatul anbiya sune magadan annabawa kaji magadan annabawa ne ashe idan kai fada da malami kai fada da annabi ne daidai yake da kai fada da shi na fata muna fahimta shi yasa kaffa kaffa ake abun tsoro ake ji amma wanda ya ga zai iya shikenan mahalicin nanan ko ba haka bane yau amma dai dole mu fada ko dole mu karanta abun da muka gani a littafi muka ji a bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amma mu dai lallai dole mu girmama matsayin mu da malaman mu na sunna kenan mu girmama su saboda manzon Allah ya ce warasatul anbiya sune wanda suke magadan annabawa wa innal anbiya'a lam yuwarathu dinaran wala dirhaman domin su annabawa busu bar gado ko sun gadar da wani dinare ko dirhami ba wa inna ma warathu al ilma abinda suka bari suka gadar shine ilimi da haka faman akadahu akada bihazzin wafirin duk wanda ya riko da shi to yayi riko da rabo mai girman gaske irin wayannan abubuwa maganganun suna da yawa na fata mun fahimta to magana ta ƙarshe har yanzu dai ku yi hakuri ita ce ta ƙarshe akan su umara din su maganar da ake sai a ce a to ba gashi ba ai su shugabanni lallamin su ake yi na fata mun fahimta lallamin su ake eh daman ahlus sunna baya yakan shugaba na fata mun fahimta sai dai akwai inda take kamawa a yake shi kamar inda su Usman bin Fodi suka yi wannan tarihi ne irin su Abdul Wahhab da sauran su dai su Ibnu Taymiyyah ko mun san yakin tatar abin da ya faru ko ba haka bane to amma shi daman ba yakan sa yake ba saboda karfi ba hannunka yake ba shi yasa kaga lokacin da su Boko Haram da me suka fito malamin mu ya tsaya ya tsawon daka Allah sarki da yanzu fa duka kila muna san bisa wallahi shi yasa gaskiya nake addu'a kullun na kwanta sai nayi addu'a malami wallahi nace Allah kai gaskiya bin ahlus sunna malamin sunna bin su akwai rabauta
wallahi akwai rabauta baka ga daliban bane ah kai wannan kawai kwadayin duniya yake karahiyatul maut eh wannan ni akwai ne na ma naji muna tare ana tadi haka kowa ya fadi bakin sa kai akwai malaman da suka nemi su zame ba Allah ya taimaka ya dagen dai ana ce masa ya cika hakan bai da usulubin haka ya jawo haka zauna da ram shugaban yazo ya ce kai bari nuna muku ma shi kansa ma akan kuskure yake yazo ya zauna da shi amma rashin adalci kuma yanzu wai sai kaji ana nema wai a kafa masa a rinka ya fara masa wannan abu muji tsoron Allah muji tsoron Allah abin tausayi ne idan na jirin wannan yanzu kaman ya hawaye wallahi me fadan wannan maganganun yaji tsoron Allah yaji tsoron haduwarsa da Allah ranar tashin alkiyama abinda zan karanta mana ai hakuri shine game da wa'azi wa su shuwagabanni ana wa shuwagabanni wa'azi jihadi ne ma me yasa aka kira wa'azi wa shugaba jihadi saboda ba kowa zai iya ba na farko mai san zuciya ba zai iya ba mai kwadayin duniya ba zai iya ba dan kwaran ba zai iya ba eh saboda yana samu motar sa ta wannan hanyar mun fahimta an masa aihuwa ya buga ne ya buga nan ba zai dogara ga Allah ya tafi kasuwa ba sai ya zaga kawai a je kofar gidan ga dan sara ga waye ce yana shan sholin sa lagafar ta wala yana wani a kai wane a mai da abun wasa a shi kawai damuwar sa ya zai bulla kawai to shi yasa manzo Allah ya san haka sai ya ce jihadi ne ma yin wa'azi wa shugaba matsoraci kuma ba zai iya ba mai san rayuwa ba zai iya ba na fata mun fahimta amin amin a karkashin wannan hadisi ga littafin nan Raudatul Muttaqin Sharhu Riyadus Salihin bin Kalam Sayyidil Mursalin na fata mun fahimta na Abdul Qadir Arfan bin Sulaim a ga hadisin hadisin ya zo a cikin Riyadus Salihin hadisi na 199 sannan a kitabul kitab na farko shine kitabul ma'murat ababu fil amri bil ma'ruf babi hadisin na 12 yake cewa an abi abdullah طارق بن شهاب البجلي يتي الأحمسي رضي الله عنه أن رجلا سأل النبي صلى الله عليه وسلم وأن متمي يزوي تنبي النبي محمد وقد وضع رجله في الغزر لو كتم من زن الله يا سا كفن سماع لفافا شيني وانن أبو دايكي ساوا أجيبن دوكي كسا كفن كأكي نفات مو فاينتا كو دوكي كو أبن هوا ya dora kafansa sai yazo da sauri ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace ayyul jihadi abdal ya rasulullah wani jihadi ne fi falala ne a duniya kala sai yace kalimatu haqqin inda sultani jair yace magana ta gaskiya a gurin jairin shugaba idan an ce jair ko zalim jaw shine almailu an kasadil matlu anil kasadil matlu shine ka karkata ka bar abin da yake manufa abin da shine ake so shine ake nufi da shi na fata mun fahimta kaga idan an yi bincike ai kadan ne za su fita ko kadan ne za su fita wanda wannan hadisi rawahu an-nasa'i bi isnadin sahih a ga abin da shi malam yake fada anan sai ya kawo maganan Abu Hamid shine Sheikh Abu Hamid Al-Ghazali rahimahullah ga abin da yake fada yace al-amru bil ma'ruf bi ma'as sultan ga yadda ake wa'azi wa shugaba shugaba ana masa at-ta'rif wal wa'az ana sanar da shi kuma a masa wa'azi a ce yadda kai nan ba daidai bane kazan nan ba daidai bane a gyara wannan rabul wali excellency wali a gyara kaza kazan nan ba daidai bane da kaza akai da kaza kaga at-ta'rif na fata mun fahimta wal wa'az kuma da ka masa wa'azi qala Allah
kala rasul na fata mun fahimta zaka masa wazi inji imamul gazali muna fahimta ko yake cewa wa ammal man'u bil qahari al man'u abinda aka hana shi ne bil qahari karkace zaka yi fito na fito ba a fito na fito da shugaba muna fahimta ba a fito na fito da shugaba Allah ka kare mu da wannan yace fito na fito da shugaba fa laysa zalika li ahadi ra'iya wannan ba aikin ɗaya ne daga cikin wanda suke karkashin shugabancin mutum bane karka yadda kace zaka yi fito na fito da shugaba mun fahimta ko shugaba ba a masa haka yake cewa li anna zalika yuharriku alfitna domin hakan yakan sanya fitina wa yahidul sharra kuma yakan tada sharri yace wa yakunu ma yatawalladu minhu min almahdhur aksar yace abubuwan da aka ja kunne akan wannan abubuwan yana da yawa kwarai da gaske akwai dalilai da aka ja kunne akan haka sai yace wa amma takhashshunu fil qawli amman ka dantsa magana ko me rance ne ka kausasa magana ka kausasa magana wa shugaba wadda ransa zai iya baci ka kaulika imamul gazali yace kamar kace masa ya zalim ya kai azzalimi ya man la yakafu allah ya wanda baya tsoron allah wa ma yajri majarahu da dai abin da yake gudana irin wannan maganganun yace fazalika in kana sharruhu ko in kana sharruhu idan wannan maganan zai zama kana sharra kenan ko sai ya zama shine kabaru kadan kenan ismun kuma sai ya zama mustatir shine maganan da zaka fada din in kana sharruhu idan ya kasance sharrin sa ya ta'adda ila ghairihi idan zai wuce ya bazu ya tsallake kan malamin to lam yajuz nan bai halatta ba idan malami dai zo ya yi irin wannan maganan wa shugaba idan an kawo samamai ko zai sai ya sa a halakar da mutane gaba daya dai shafi kowa da kowa dai shafi mutane ina fatan mun fahimta Allah rahmal ali kace in kana sharru ko naji kaman kai magana malali okay ah eh yana da kyau ai akwai wannan tsokaci ne okay ina fatan muna fahimta idan sharrin zai kai to la yajuz lam yajuz wannan bai halatta ba wa in kana la yakhafu illa ala nafsihi fa huwa jaizun idan malami ya yadda duk abin da ya kwaso zai sauka akan sa ne to ya halatta to kun ce bai halatta ba ya halatta kai menene ka kausasa harcanka ka ji ma irin kalma aini ina jin dai anya to ni ban ji ba dai kila amun barin nan ana kiran shugaba a ce ya kai azzalimi wane eh Allah ka shiryar da mu yake cewa bal mandubun ilaihi kai abun so ne ma a gare shi mandu mustahabbi ne ana so saboda jihadi ne kuna jin maganar sa yace me yasa falaqad kana min adati salaf yace domin ya kasance yana daga cikin al'ada na magabata at-ta'arrudu lil aqtar sukan bujiro da kawunan su wa amin hatsura sukan jefa kansu a cikin hatsura irin wannan yana faruwa wat tasrihi bil inkar min ghairi mubala mubalati bi halakil mahaja yake cewa sukan bayyana munkar din aiki mummunan aiki idan shugaba yayi sukan bayyana ta a fili ba tare da tsoron halaka ba wanda za ta bujiro musu ba li ilmihim saboda ilimin su da suke da shi akan abu yace bi anna zalika jahadun wa shahada yace domin hakan jihadi ne kuma shahada ne idan ka mutu akai to yanzu akwai wani tsoro da zamu ji akwai bakin ciki wallahi mu bakin cikin mu dai idan mun rabu da malaman mu na sunna ya zamu kasance yadda muka ga yau malaman mu suke yi kowani malami babban rigansa da motan sa yayi saitinta tana kallon can eh ya da ai eh wallahi shine bakin cikin amma idan ba haka ba su ka ji falalan su ba tururuwa ma akwai kai ruwayar da ta nuna tururuwa a ramin ta ma addu'a suke gafara take nema suke nema malami kai ka isa kai riga tururuwa to kai dan Allah
duk duniya fa wanda baya addu'a wa malami yake kan gare masa shine mutun da aljani. To dan Allah mu bar addu'an mu ma kar mu masa addu'a mai shiru magani dan ba zai shiga aljanna ba. Dan addu'an wayannan bayin Allah bi iznillah. To Allah ka shiryar da mu. Wannan nasiha ce. Domin irin wannan karatu muna yi ne dan ka san menene addininka. Wallahi duk wanda ka ganshi yana kafafa da musulunci a wajen malami ya dauka. A wajen malami ne. Kai ko koikoyo yake yi bai je yayi karatun ba gurin malami ya samu koikoyon ma. Ina fatan muna fahimta. Da haka mu ji tsoron Allah mu san me zai rinka fitowa a bakin mu. Me zai rinka fitowa a bakunan mu. Me za mu rinka fata a social media. Allah zai tambaye mu ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Mutum ya zo ba ilimin ba komai malintan nan na tabbata ya same ta ne kawai a gurin menene a zuwa ga main house tsaban asashe addu'a ya zama malami amma ya zo ya ce dai yi tsokaci akan malami gaskiya mu ji tsoron Allah ka ji tsoron Allah duk abin da zakai ka fada a littafi yanzu duk maganan nan da muka yi ba wanda ba mu karanta a littafi ba wannan hayaniyan fa ba za mu iya jero shi bane amma dai ka gane yadda manhajin bagabata yake idan zan yake ka da littafi to wannan ba a ce masa raba kai ko yaki ko wani abin nan a'a karanta an karanta ko ba haka bane karanta an karanta idan ka gagara yaki ya kare yanzu da ake ta nema a dangana malamin mu da Abdul Jabbar ai akwai bambanci haihata haihata na fata mun fahimta shi fa an zo an kewaye shi da littattafai shi kuma ya dauko littattafan ma ya haka ga wata katar rawani kila cikin ta ma akwai ayoyi ko hadisi amma da aka zo aka ce kare kansa sai ya fara minti kaza yayi kadan shikenan fimta kare yayi kaga anan ya nuna ashe fadan da yake ba ame yake ba ba da littafi bane amma duk mutumin da zai zo ya kawo maka littafi ya karanta ma to ka ji tsoron Allah ka masa adalci ka masa adalci muna roƙon Allah Allah ka shiryar da mu ga baki daya Allah ka shiryar da mu ga baki daya wa alaikumus salam mallan ni fa ba amsa fata na'am na'am to ai shine muka gama ai shine muka yi bayani muka ce ai shugaba ba wanda ya isa yayi fito na fito da shi sai dai idan ya fito na fito su abunda suka dauka idan ka ga yawo shugaba gaskiya shine kai fito na fito da shi ko ba haka suka dauka ba kawai shikenan dai abunda aka yi kawai shikenan ai shiru kar ai magana kar ai magana ba komai za a gyara ko ba haka bane za a gyara amma shi ya san me yake gyarawa fa duk wanda ka ji yana fada wannan ya san me yake gyarawa ba wannan kuskuren ake yake so a gyara ba akwai abunda zai gyara ne ina fatan muna fahimta to Allah ka shiryar da mu ga baki daya subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh amin أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على الذي بو سنتبتك الله سبحانه وتعالى وان يسوي ترى يورم ودلا فيرم زوا وان الرانا تلا ربا يشيرن دي دي جوتا رجب كو يشيرن دي هجرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم شكرا دبو دي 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 alamis daga garin makka zuwa madina wanda shine daidai da 1 ga watan 2 miladiya shekara 2024 wannan rana ce ta musamman ranan da daya daga cikin dalibai na wannan majalisi mai albarka yazo ya gabatar da karatu muhimmin karatu karatun da kwakwale suka fahimci abubuwan da da hala suna duhu muna roƙon Allah ta'ala ya saka wa malam mujaddid da gidan aljanna
ubangiji Allah ta'ala ya karbi ayyukansa Allah ya rufa masa asirin sa duniya da lahira shi da iyalansa da iyaye baki daya muna kuma addu'a ta musamman addu'a maras adadi wanda ba za mu bari ba sai numfashin mu na karshe ma shi wannan doctor jagora uban tafiya na wannan majalisi shine Imam Idris Abdul Aziz Allah ta'ala ya tsare shi duk inda yake Allah ta'ala ya bashi kariya Allah ubangiji ya sa ya cimma abin da yake so ya cimma na gaskiya da kuma isar da ita ma kuma kowane ne a kuma kowane lokaci wannan uba ne malami ne wallahi mutanen da suka samu shari'a ta sanadiyan sa ba za su girbu ba duk da rashin usulubin sannan kuma a wajensu Allah ta'ala ya tsare shi dan taliki kawai zan yi dan ba karatu bane na mintuna kadan Malam Mujaddid bayan shimfidi da yayi ya mana karatu a gaban farko akan abin da shafi bid'a Imam Thauri Allah ta'ala ya masa rahama Sufyan Thauri wanda ya rasu hijira shekara 161 kaga yana daga cikin wannan qurun al-mufaddala yake cewa al-bid'atu sharrun ko kuma al-bid'atu ahabbu ila iblisa min al-ma'siyah bid'a ta fi soyuwa a wajen iblis sama da sabo li anna al-ma'siyata yutabu minha saboda idan mutun yayi laifi yakan tuba ya san cewa ba daidai ba wal bid'atu kuma fa la yutabu minha wanda yake bid'a shi yana ganin addini ma yake yi to yaushe kai da kake sallah zaka ce ya Allah ka gafarta mun nayi sallah yaushe zaka yi haka kaga ai kana ganin ibada kake yi yanda kake ibada kake bin annabi sallallahu alaihi wasallam kake kuma roƙon Allah ya dawamar da kai akan haka ɗan bid'an nan su fa kullun abin da suke ƙarawa ma suke suna ganin basu ma kai ma inda ya kamata su kai ba to yaushe zaka mu tsammanin tuba to matsala inda take mu muna fahimtar cewa wai ana bid'a wai irin ta waɗannan ƴan ɗariƙun ne su fa nasu bid'an fa mukaffira ce wanda take kai mutun zuwa kafirci ne fa ba fa irin wannan local bid'a da ake magana akan ta bane ba fa irin ta bane bid'an su fa wacce take fidda mutun daga musulunci wallahi inda zaka ringa sauraron media social media irin ƴan haƙiƙan sunan da suke fitowa in sun faɗi wata maganar sai ka bincika tarihi da ya zuwa qur'ani da hadisi da sauran abubuwa baka samu irin wannan kafircin ba wallahi kafirci ne su zalla ba mis suke zuwa da shi shi yasa gaskiyar malamai ne mushrikan mu na wannan zamanin wallahi sun fi mushrikan zamanin baya hazari domin mushrikan baya idan sun hau abun hawa suka zo suka ga hatsari suka koma zuwa ga Allah ne amma idan Allah ya tsirasar da sufa sai su koma suna shirkan su amma ne yanzu da ruwan da tudun duk shirkan suke mushrikai dan haka waɗannan mutane da kuke kallo ba fa wai ɗan bid'a irin wannan bid'a karama bane babbar bid'a ce muna roƙon Allah ya tarwatsa su Allah ya ruguza su ubangiji Allah ya sa kada su cimma nasara a gaba na biyu gaba ta biyu abinda malam mujaddidi magana akai yayi magana akan abinda ya shafi daraja da kiman malamai kuma irin malamai na ahlus sunna wal jamaa ya kama na hadithin Abu Darda babban hadithi wanda Imam Abu Dawud shi ya fidda shi a cikin littafin sa kuma hadithi ne ingantacce gaban karshe wanda ya tabo wallahi ya kamata lokacin da yake karanto gaban karshen nan mu tsaya mu nazarci waɗannan lafuzan kawai wannan lafuzan kawai sun ishe mu da waɗannan wanda suka sawo malamin mu a gaba wallahi ya ishe mu aya da hadisi Annabi sallama da bakin sa fa yake cewa wa innal alima la yastaghfiru lahu man fis samawati wal ardi wal hitanu fi jawfil ma kai ka dubo ta magana annabi ne fa yake faɗin wannan shi fa malami da sannu za a yi ta nema masa gafara waɗanda suke cikin sammai da waɗanda suke cikin ƙasa annabi ya ce hatta kifayen da suke can ƙarƙashin ruwa suna nema masa gafara kai kana ta faɗa da shi wasu na ta kanniya masa gafara
kai yanzu wani hadisi da Musa inda kace ana neman gafara a kawo mana hadisin ko kai shugaba ne ko kai dan kasuwa ne ko kai dan siyasa ne ko kai malami ne malamin da ba na sunna ba a ce ga inda aka ce ana neman gafara da Allah muna son a kawo mana ayan ko hadisin amma wannan annabi ne fa yace wanda suke sammai yanzu an ce wanda suke samman nan kawai aka ce maka mala'iku ma kawai la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun ba sa saba ma Allah shi kuma alƙawarin Allah duk wanda bai saba masa ba to zai amsa masa to ba sa ma Allah ba dan haka sun ce ya Allah gafarta ma wani don Allah Allah zai gafarta mai ko ba zai gafarta masa ba to dama a duniyar me kake nema فقلت استغفروا ربكم انه كان غفارا غفران ake nema yau in Allah ya ce na gafarta maka to me rage maka babu to shi an ce wanda suke cikin sammai suna nema masa gafara haka wanda suke ƙasa wannan malamin yau inda da ka dinga ji kullum fa sai ka ji bidiyo daga ƙasashen waje ne ake nema masa gafara na kurakuransa kuma ake masa addu'a na alkhairi kullun ne kawai sai ne baka bude ba amma waɗannan ƴan siyasan ba da ka taɓa jin wani a waje ya yi bidiyo a kansu ba ya fito yana nema musu gafara ko kuma ya fito yana ƙarfafa su ko na wallahi ba da ka ji ba sai dai tsinuwa wallahi to annabi ne fa da bakinsa mai tsarki yace alim malami kuma duk hasadanka wanda ya digirin sa na farko da na biyu da na uku akan karatun addinin musulunci sai dai ko in kai min shari hasir ne iza hasada amma dolan ka kai kaya da malami ne saboda a matakin karatu wanda za a ce karatu ne ya kure bai kure ba ayin ka je dakta ka gama karatu wani professor ai duk wani alfarma ne shi yasa wasu su suna nan a matakin daktan amma kuma duniya sun ma an ma fi sanin su ma da wannan sunayen saboda shine asalin matakin karatu to ya riga ya kai magariyan tikewa Allah ta'ala ya bashi ilimin don haka yana ga cikin alim din nan wanda Annabi sallama yace wanda suke sammai da kasai suna nema masa gafara to ba nan bane kadai wannan kaga zaka ce ai ya shafi kurakuransa ko ana yi masa gafara to ba nan bane gaban gaban shine abun lura sallama sai take cewa wa inna fadlal alimi ala al'abidi ka duba wannan jumlan kuma falalan malami akan mai bauta ba ba akan jahili ba mai fa bauta in an ce mai bauta fa shine wanda duk abubuwan da Allah ta'ala ya daura masa na farillai ya sauke su ba haka bane shine ake ce masa abid ya kuma ma ƙara da nawafil domin kawai in ka tsayu ne kawai akan farillanka kana nan a musulminka amma akan ce maka abid ne a lokacin da ka ƙara da wasu abubuwa waɗanda ba ma na wajibi ba ne to a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana mana cewa fa ana fa magana fa da fa wanda fa duniya ta yadda cewa fa mutumin kirki ne domin an ce maka kai mai bauta ne duniya ta sallama kai mutumin kirki ne to amma Annabi ya ce duk da kirkinka ratan da ke tsakaninka kai mai bauta da malami Annabi sallama ya ce badari ala sa'iril kawakib ya ce kamar ratan da ke tsakanin wata ne a daren 13 ko 14 ko 15 a kan sauran hasken taurari kai ka duba taurari in ba wata duk haskensu taurarin nan kaga adadinsu suna nan da yawa amma da Allah hasken su yakan sa kaga guri yanda ya kamata amma wata ran 13 ko 14 ko 15 sai an gaya maka akwai haske saboda hasken ne fa Annabi sallama yazo ya kwatanta mana irin yanayin ganin Allah da za a yi ran tashin kiyama yace kamar yadda zaka ga watan nan ne tarwal bai baka misali da tararo ba sai baka misali da wata saboda hasken watan to saboda Annabi ya gaya ma in kai makaho ne makawo makantan ko duka biyu na idanu da zuciya ko na guda ɗayan idanu ko kuma na zuciyan ka farka ka nemi Allah ya baka lafiya yace ka sani ratan malami
da mai bauta ba ratan malami daga maganin mutane ba ga maganin mutane ba a ma maganar sa kwata kwata baya ma cikin lissafi ana maka magana ga mutumin da wai mai bauta ne to ratan da malami ya masa fintin kau da malami ya masa kamar fintin kau din wata ne a daren haske ran 13 14 15 akan sauran taurari dan Allah wannan bai sheka ka san waye malami ba amma a zo wai kai har kana da bakin da zaka zo kai fada da malami da ka sa malami a gaba da ka iya kai malami kara kotu musamman ma waɗannan ɗan ɗariƙun nan waɗannan yara marasa kunya masu zagin annabin nan domin ayi su ne Genesis din abun ai wai sun kai shi kara ya zagi annabi to in dai zagi annabi ne ai ba tuhuma bace ba irin wannan tuhuma akai a Kano ba ya akai da shi malamin da ake tuhuman sa muqabala to me yasa ba zo akai muqabalan ba na rantsi da sarkin mulkin Allah waɗannan yara in dai akan wannan iyyaka na'budu iyyaka nasta'in din ne ba da mu bude musu littafin ahlusunna ko gura ɗaya ba da littafin su da mu muqabala da su wallahi ba da mu bude musu littafi ko guda ɗaya na sunna balantara ce to ai su da mu ba ahlusunnan bane da littafin su na ogan su ma da mu shiga ciki mu bude musu kin shari'a to da wanda ya kai karan da su masu shari'an da wanda suke goya baya akan abu su ci tsoron Allah wallahi malami suke fada da shi ba a fada da malami a shari domin falalansa akan abit wallahi yafi falalan da kake tsammani kamar falalan wata ne akan tauraro ko iya wannan aka tsaya maka kai ka san waye malami amma mu ba mu sha mamaki ba daman mun san hakan za ta faru me yasa shiriyan annabi sallallahu alaihi wasallam ta koma hadisin Aisha Allah ya kara mata yadda uwar mu'mini Imam al-Bukhari shefin da hadisin shine yana daga cikin mafiya tsawon hadisai a cikin sahih al-Bukhari ka dauko muhallu shahid bayan annabi sallama abin da ya same shi na firgici ya zo ya samu matarsa Aisha yake gaya mata cewa ga abin da ya gani ga abin da ya gani tace masa Allah ba dai tozarta ka ba kana kaza kana kaza kana kaza ta dauke shi ta kai shi wajen dan uwanta Waraka ibn Nawfal Nana Khadija Amin nace Aisha Nana Khadija hadisin Aisha nake nufi hadisin Aisha ne ta rawaito amma Nana Khadija ma ta dauke shi ta kai shi can jazakumullahu khairan tana kai shi bayan an ga masa bayani sai ce ai abin da yazo maka nan shi yazo ma annabi Musa ko muhallu shahid sai ce ya laitani ya kaito na ko kun da faɗa kenan ya laitani law kuntu hayyan ina ma a ce zan kasance a raye iz yukhrijuka qaumuk a lokacin da mutanen ka za su fidda kai ya laitani law kuntu hayyan iz yukhrijuka qaumuka yace ina ma a ce ina raye a lokacin da mutanen ka za su fidda kai laitani sai ya sake cewa kaito na ko laitani sai me yace a gaba fa ansuraka nasrul mu'azzam thank you now bayan ce ya laitani law kuntu hayyan id yukhrijuka qaumuka sai ke cewa laitani law me a mun yi kiwon abu a takaice in ma wannan abu zan ya kwanta bayan ya sake cewa laitani kaito na sai ke ce masa
inama achi alokachin zanzama ina chikin karifina bayache masa awo zaspidani achi yanzu faqala sasalama awa mukhrijiya hum shin zaspidani kahle naam sewal kayache masa ina supindaki meisa rasupindaki سيكي تيمسا لم يأتي رجل قط بمثل ما جئت به إلا عوديا أي با أتقو سامو ونمتن ديا يا زودا قتن قتن أبند كزود شي إن لم بسي أني قابلش دالا مي النبي يزود شي توهيني إياك نعبد وإياك نستعين باقا ماني يتي والله با ونمتن إيدا ديزو دا أبند كزود شي سي أني قابلش kowa fa kenan duk wanda zai zo da irin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi sai ai gaba da shi an yi gaba da Annabin ko ba ai gaba da shi amma dalla akwai wanda ya kai Annabi usulubi ne akwai shi to yanzu irin usulubin sannan amma kuma ai gaba da shi har a fitar da shi din kuma mai hijiran suna cewa ai ya hijira ya ji tsoro Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ba kama shi da karfi aka tafi da shi ba shi ma da kansa ya fita ba haka bane ya ji labarin da zo a kama shi ne ko kuma da muka ji labarin da zo a kama shi babban malamin mu ne sallama shi ma cikin dare ya fita dala fitan da annabi ne yau inda annabi ya ce zai zo na a garin makka dala Allah ba zai turo masa mala'iku su taya shi fada ba zai turo masa mala'iku su taya shi fada amma ya sai ya fita saboda hikima na a samu zaman lafiya kuma samu a ci gaba da isar da da'awa dan kuma su waɗanda suka fitar da shi din nan wata rana ta kewayo a gaya musu cewa ba su da wayo haka haka Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma fita yayi haka abin da ya fitar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita ne saboda tsirar da mutuncinsa da addininsa haka fitan Dr. Idris Abdulaziz ya fita ne saboda tsirar da mutuncinsa da addininsa kuma kaga fitan san ya ci gaba da yaɗa alkhairi har yanzu yana karatu kuma ana amfana da karatu shi warqa ma har ma ya ƙara masa wa iyudrikni yawmuka yake ce masa kai wallahi inda a ce waɗannan kwanaki da zaka zo kana karantar da tauhidin iyyaka na'budu iyyaka nasta'in din nan ni ma a ce a lokacin ina da rai ina cikin karfi na yace la ansurka nasran mu'azzaban yace la da hena taimake ka taimako da karfi zan sa in taimake ka anan gaban ne muke shan mamaki na wai mutanen da su malamai ne wai amma ba da su dai fitowa su taimaka mad'awar doctor akan wannan aqidar ba ba mun ce wai akan wasu abubuwa da kuke sabani da shi akai ba akan wannan aqidar ta iyyaka na'budu iyyaka nasta'in wanda kuma akan ta akai shi kotun me yasa ba za ku fito ku zo ku nuna cewa ba yanda za a yi a masa rashin adalci har a ce a fidda shi daga iyalansa ba ku fito ku ce a sauran sabanin mu muna da shi kuma babu wani malami a cikin su da yace yace wai baya da sabani da wani malami bai isa ba kowane malami daga gansun nan wanda da a ce an gaishe su wajen au'azi suna zaune wallahi suna da sabani tsakanin su wallahi suna da sabani tsakanin su a ai shi yana da baya ganin kaza yana da zafi yana da waye a cikin khalifofin nan guda hudu daga sayyidina Abubakar zuwa sayyidina Ali dalla a zamanin wani khalifanci ne musulunci ya samu ci gaban da har yau ba za a manta ba sayyidina Umar Allah cikin su wai kai zafi wai kai in ka hada dukkan su uku ba su kai shi zafi ba da zafin san ya kuma ciyar da addinin gaba da zafin san haka ba dalili bane Allah daman bi mana alƙawarin za mu kasance a zubi ɗaya ba haka wannan malami mun san asa abin da yasa ka fitar da shi tauhidi ne tauhidi kuma wallahi ba za mu bar masa addu'a ba muna kuma isar da sako
waɗanda suke kai kawo daga cikin wanda suke jingina kansu zuwa ga wasu kungiyoyi suna ganin cewa dan a takura masa wallahi irin su Dr. Idris Abdulaziz din ba sa raye waɗannan malaman su ma sun shiga uku saboda ƴan siyasa da kake kallon su na rantsi da Allah duniya ce kawai a gaban su wallahi duniya ce kada ka dauka wata abaci inda ba duniya bace a gaban su tun lokacin da aka fara mulki na demokradiyya 1999 a kasan nan da yanzu ci gaban mu yafi haka da akalla in dukkan mu ba ma daukan salari to da bai kamata kuma a ce ana kara mana kudin abinci bayan salarin ma bai karuwa dukiyar da ake da shi mutum ne zai saci dukiya shi kadansa a cikin ƴan siyasan nan shi kadansa dukiyar da zai sata in an gaya maka sai ka sha mamaki sai ka sha mamaki dan haka ƴan siyasan nan wallahi tallahi na yi rantsuwa da Allah bara mu ce wai ba sa son addini ba a cikin su akwai masu son addini amma lai duniya ce a gaban su dan haka wannan malaman da suke bin bayan su suke ganin a'a a taru ayi taron dangi a kawo karshen Dr. Idris Abdulaziz ko da Dr. ko ba Dr. addinin Allah zai ci gaba shi kuma ya riga ya isar da abin da zai isar in yaje gaban Allah insha Allah Allah da ce ka sauke nauyin da muka daura maka isar da abin da aka saukar maka kuma ya riga ya isar su kuma su zauna su yi gadin duniya saboda usulobin su ya zaman to kada su yi fada da kowa kada a fidda su daga garin su kada a kai su kurkuku saboda tsabarage usulobin su kada a kai su kurkuku amma mu mun san irin wannan usulobin shi yasa aka samu masallatayya a garin nan duk anguwan da kaje in dai ba asalin anguwan MBD a tsagoro ba in dai anguwanni ne da kai sampling randomly a anguwannin da kaje sai ka samu masallatan ahlus sunna ya ninnin ka na waɗannan MBD a bal masallatan wanda ma ba sa kungiyar yafi yawa sama da wanda suke kungiyar duk anguwan kun kaje sai ka samu in akwai masallatayya guda hudu ko biyar daya ka ce wanda muke ce musu wanda suka tashi su ba sa abun nan su kawai suna addinin su yawa na sarautan fada misali kuma ai kaga wannan su suka fi kusa da sunna sama da ma irin waɗancan wanda muke kallon su su sun fi kusa da sunna domin su ba za su masallacin su ka zo ka sa musu kyalle kana kewayawa ba kama isa ba ba ma da kama fara ba kuma duk abun da za su yi a malikiyya suke daukowa ba za su dauko maka a wajen malikiyya ba sun fi kusa da sunna to ka samu nasu masallacin guda daya sai ka samu na yan dariqa guda daya sai ka samu na izala guda daya uku kenan sauran biyun wallahi duk sauran ahlus sunna ne wanda ba sa kungiya duk ka je ka bincika duk yawanci in ka je abin da zaka samu kenan ta haka in ma kuna wani intima'i zuwa ga wani cewa waye da sauransu to da awar doctor din nan ita ta sa aka samu waɗannan abubuwan insha Allah aboci domin lokacin da kowa ya sani shekara 20 baya babu irin wannan cigaban babu irin wannan cigaban jiyarwa ake kota ina amma yanzu ka samu sallataya 10 sai dai ka samu guda uku ne ake jiyarwa kuma wannan sanadiyan fada da aka yi da jiyarwan shine duk yazo ya ta fada da irin wannan bidiyo din haka usulubin sa tayi Allah ta'ala ya kara masa tafiya akan irin wannan usulubin yau ba shi zai hana a ce yana kuskure ba dan adam ne yayi wa dan adam ne ba wanda yasa yace baya kuskure yawa haka ba shi zai hana ce na kuskure ba amma irin uslubin san yasa an samu shari'a har da kasashen waje muna tawassuli dukkanin ayyukan mu kyawawa Allah ta'ala ya kare wannan da'awa ta tauhidi da sunna a duk inda malam yake Allah ya bashi tsaro da kariya gaba da baya sama da kasa ciki da waje Allah ta'ala ya bada kariya ma dalibansa Allah ta'ala ya bada kariya ma iyalansa muna roƙon Allah ta'ala ya yi fitowar afakan Allah ya sa masa mafita Allah ya fito mana da shi lafiya ubangiji Allah ya sa inda yake ya zamanto su ne mafiya tsarkin kwanaki a cikin kwanakinsa akwai wani shi ma da mu sa shi addu'a na ji labari amma ban san ya tabbata ko bai tabbata ba ana ce masa wani lecturer ne a ATB ana Dr. Lukman shi ma ya fito ne ya ce ba a yi mamalan adalci ba aka zo kawai aka tafi da shi yanzu ana batun kwanaki ba amma san inda yake ba hala amma ai Allah ya san inda yake
muna roƙon Allah duk wanda suka yi wannan kame in sun yi bisa zalunci Allah ya hukunta su idan ko sun yi bisa daidai to su yi masa adalci yana da haƙƙin ya fito ya faɗi abin da ya kamata ya faɗa yawa aka zagi annabi ma baka je ku kama su ba sai wanda ya fito ya ce an yi ba a kyauta mu wani malami ba yanzu da annabi da wannan malamin wanne ya kamata a fi jijiye wuya akai anan fa yaran nan ya fito ya ce salatin annabi bata kai salatin fati daraja ba du shugaban da ya kunnuwansa sun ji wannan bai dan wataki ba wallahi ba zai sha a gaban Allah ba saboda Allah ya bashi dolan sai kare addinin musulunci inda ba da musulunci me yasa an zabe suke rantsuwa da Qur'ani da me suke kare Qur'anin ne amma wannan fasikin yaro zindiki yace wai salatul fati ta fita annabi amma shiru kake ji bayan su basu dan wataki ba muka je mu kai shi kara aka kiya kama shi aka kiya dauki mataki ya zagi annabi ya zagi bu ya zagi bulus amma wani ya fito ya ce an shiga zarafin Dr. Idris Abdulaziz an je an kama shi afa kallah fito ya magana an je an kama shi na san za a yi ta kame kada wani dan an kama shi ji cewa wai an kama shi akan wai tauhidi wai jige zau ko gizau wallahi ko gizau mu dai abinda muka yi imani shine ba za mu fito mu zagi shugaba ba ba kuma za mu fito na fito da hukuma ba amma kuma wai dan kamu na rantsi da Allah in an kama mu a bari sai an busa kaho a sake mu bara mu bar fadin gaskiya ba wallahi bara mu bar fadin gaskiya ba awa mu mun yadda akwai shugabanci kuma ba malamin bai tabbatarwa yace shi zai fada da hukuma ko da shugaba ba amma irin wannan rashin adalcin wallahi shi ya jawo Boko Haram shi ya jawo kidnappers shi ya jawo ƴan bandits filanin nan in sun kama mutum ya ce ai kuna kallo ake kwace mana gonakin mu a shiga labin mu in mun yi magana a kashe mu in mun yi kaza shi yasa suke daukan fansa yanzu ba fitinan da ta kai waɗannan ƴan kidnappers a Nigeria su kama mutum su kashe a gani su karbi kudade ko bayan sun karbi kudaden kuma su kashe ga ƴan Boko Haram duk fitintunu duk rashin adalci shi yake jawo wannan kuma duk zuciya da ganta ba ta da kashi wallahi in ka kai mutum bango wallahi zai iya komai yawa mu mun dauka waɗannan jami'an tsaro an sa su ne don su ba da kariya da tsaro ga lafiya da rayuwa da dukiyar al'umma amma duk abin da suka san cewa zai kai zuwa ga fitina dakile abin ya kamata su yi don haka wallahi mu muna faɗi irin fitintun da suke faruwa fabima kasabat aidikum da hannayenmu muke jawowa kuma hannayenmu nan su ne wanda Allah ya ɗora musu lura da zaman lafiyan su suke gurɓata zaman lafiyan yau inda a ce mutum in yayi abu za a masa adalci a je kotu in an je kotu a masa adalci in kes din nan na shari'a ne a yi shari'a in ba na shari'a ba ne a dawo a zauna a yi muƙabala in gaskiya ta bayyana shi kenan kowa zai zauna lafiya kowa sai ka samu ya zauna lafiya wallahi sai ka samu police station wuni guda ba za a kai ƙara ba idan mutum zai laifin nan a hukunta shi irin wannan dukiyar fa duk muna kallo kowa ya sani wannan dukiyar idan an ɗebi kwatanta a wasu ƙasashe a anguwansu ake zuwa a harbe mutum babu shari'a da duk waɗannan shugabanninmu da suke lodan kuɗaɗen nan a kama su kotu da bakinta har ka fito a fito media a ce wane ya saci kaza na rantsa irin su China irin su gurare da sun jima a rami harbe su ake yi amma yanzu ga wani mutum da ya sata yana nan yana dare dan haka wannan doctor lecturer ne ATBU Dr. Lukman Allah ta'ala ya fito da shi muna roƙon Allah duk inda aka yi shi ya Allah ka kwato shi ya Allah kai kake kwato waɗanda ma kidnappers suke kama su ballantana wanda akan gaskiyan sa yake ya Allah subhanahu wataala ka kwato mana wannan bawan Allah duk wanda aka kama shi ya Allah ka kwato mana shi kuma duk wanda ya sa mana zalunci ya zalunce mu in dai har da gangan aka zalunce mu ba bisa kuskure ba ya Allah ka zama shaida ba mu yafe ba muna neman haƙƙin mu a wajen Allah Allah ya kwata mana haƙƙin mu ubangiji Allah ya tsare karantarwar tauhidi da sunna ba nan majalisin kaɗai ba duk majalisin da suke a duniya gabaki da Allah ya ba su tsaro Allah ya ba su kariya
Allah ya daura tauhidi akan shirka Allah ya daura sunna akan bid'a subhanaka allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk gobe na jin akwai karatu ko malam mangu ko ni insha Allah ta'ala assalamu alaikum